danna subscribe, kana danna alamar ƙararrawa. Mai saurare, barkanku da jimirin sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka mai suna Arewa 25 TV. Mai saurare, da idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko cikin wannan tasha tamu mai albarka, to da ka daure ka gyara zama domin ka ji kanin bayanan da muke ɗauke da su a yanzu haka. Muna mai roƙonka da ka daure ka danna mana subscribe, kana danna mana alamar ƙararrawa, to domin hakan shine zai baka damar samun ingantaccen bidiyon mu da zarar mun ɗora. Tabbas kwarai da gaske Hamisu bureker ya fito da sabuwar waka game da wannan shugaban ƙasar Niger wato Abdurrahman Tchini. Tabbas kwarai da gaske wannan waka ta Hamisu bureker ita take trending a ko'ina a social media. A yanzu haka Abdurrahman Tchini ya ji daɗin wannan waƙar da wannan mawaƙi Hamisu bureker ya mai. Tabbas kwarai da gaske mutanen Niger sun yi murna da wannan waƙa da Hamisu bureker ya fito da ita ga zuwa wannan shugaban ƙasar Niger. To saboda ba wanda ya suka a ciki bai zagi tsohon hamɓararren shugaban ƙasar Niger ba watakan Muhammadu Bazoum. Akwai mawaƙan da suka yi waƙa to waƙar su bata samu shiga ba kamar yadda ta Hamisu bureker ta samu shiga, saboda sun zazzagi tsohon hamɓararren shugaban ƙasar Niger watakan Abdurrahman watakan Muhammadu Bazoum. Abdurrahman Tchini bai ji daɗin wannan magana da aka zazzagi wannan tsohon hamɓararren shugaban ƙasar ba. Abdurrahman Tchini ya fito yana magana akan wannan zazzagin da ake wa shugaban ƙasar, tsohon hamɓararren shugaban ƙasar. Mai saurare, muna ƙara mai jaddada ma idan wannan ya kasance shine zuwanka na farko cikin wannan channel ɗin ta mai albarka, da ka daure ka gyara zama domin ka ringa jin kanin bayanan da muke ɗauke da su, da ka daure ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Tabbas kwarai da gaske a yanzu haka an yi wa wannan mawaƙi Hamisu bureker kyaututtuka daban-daban. Tabbas kwarai da gaske Abdurrahman Tchini ba a bar shi a baya ba, shi ma ya mai kyauta daban-daban. Kwarai da gaske wannan mawaƙi ya yi murna sosai ga zuwa wannan waƙa da a yanzu haka ya ce a shirye shi yake tsab da yana rubuta wata waƙa zai fito da ita. Wannan magana haka take. Tabbas kwarai da gaske Abdurrahman Tchini wannan waƙa ta wannan mawaƙi ta burge shi sosai matuƙa da gaske. A yanzu haka mu ma ba abin da za mu ce game da wannan mawaƙi sai dai Allah saka da alkhairi, alƙara kaifin basira, saboda mutanen Niger sun fito suna magana akan wannan mawaƙi, suna miƙo saƙon gaisuwa ga zuwa wannan mawaƙi watakan Hamisu bureker. Tabbas kwarai da gaske Hamisu bureker shahararren mawaƙi ne da ya jima yana waƙa, amma fa gaskiya bai yi waƙa da trending sosai ba sama da wannan waƙa da ya yi wa tsohon hamɓararren da yawa wannan shugaban ƙasar Niger watakan Abdurrahman Tchini, kuma bai zagi tsohon hamɓararren shugaban ƙasar ba. Baya da haka wannan mawaƙi Hamisu bureker shahararre ne, ya shahara game da waƙoƙin soyayya, saboda a yanzu haka ana shirin za a ba shi lamba ɗaya a mawaƙan Kano gabaki ɗaya. Abdurrahman Tchini yana jawo shi da ya koma ƙasar Niger da zuwa da zama, saboda ya ci gaba da waƙoƙinsa. Mai saurare, nan za mu dakata sai da mun haɗa a shafi na biyu. Muna godiya masu saurare.